Yadda za ka sami MTN data kyauta kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka wato AM Kimiyya TV. Idan wannan shine farkon ku zuwa wannan channel mai albarka, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai sabbin bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode. Kamar yadda kuka gani a title na wannan bidiyo, yadda za ka na samun data kullum kyauta ta hanyar wannan application mai suna Samsung Mac. Domin ganin yadda za ka samu wannan datar sai kai haƙuri ka kalli bidiyon nan daga farkon ta har zuwa ƙarshen ta. Ok, kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon. Kamar yadda kuke gani, idan ka zo ka shiga cikin Play Store kamar haka, wannan shine Play Store. Da zarar ka shiga wannan application mai suna Play Store sai ka shige shi kamar haka. Kai tsaye sai ka zo daga nan wajen sai ka rubuta Samsung Mac. Da zarar ka rubuta Samsung Mac zaka ga gashi nan sun baka zaɓi, gashi nan sai ka zaɓi Samsung Mac. Kamar yadda kuke gani gashi nan zaka gani daga nan wajen ga update, da ke ni dama already ina da application din ya nuna min update ne. Kai da baka da shi sai ka danna download, sai kai downloading din sa. Sai mu dan jira network. Application din zai bude ma kamar haka. Da zarar ya bude ma kamar haka, daga nan wajen zaka ga gashi nan alamar wasu yanka guda uku, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Okay, da zarar ka danna shi kamar haka, daga nan wajen ga gun da aka rubuta disconnect, sai ka zo ka danna switch din nan ya koma kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka zaka gani gashi nan daga nan haka ya bude. Da zarar kai wannan kai tsaye sai ka zo ka bude, sai ka zo ka yi minimizing. Okay, idan kai minimizing sai ka tafi WhatsApp kai tsaye. Da zarar ka tafi WhatsApp sai ka zabi wanda kake so ka tura masa sako, ka gani cewa data ta bude ta fara aiki ko bata fara ba. Kamar yadda kuka gani gashin na tura sallama kai tsaye, gashi nan ta tafi. To haka za ka yi. Da zarar ka yi wannan, to zai baka damar da za ka samu data MB a cikin wannan application, wanda shi wannan kullum duk bayan 24 hours idan ka buɗe janu ne ba ƙarya zai buɗe ma application ɗin nan, sannan za ka samu data a cikinsa. Duka anan na kamo ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan bidiyo ya burge ka sai ka danna mana alamar liking. Ga mai tambaya zai iya mana ta ɓangaren comment section. Mun gode da zuwa sashin AM Kimiyya TV. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.